wallahi ban dauka ba. Garin ya kan mutane shiru. Wallahi ban dauka ni. Kuna amfani da fuska kyakkyawa kuna agata aikin da ba shi bane? Barayin banza masu fuska biyu. Allah ya isa wallahi. Wace sabuwar rayuwa? Yanzu kai a shekarunka har kana tunanin in ka fito akwai wata rayuwar da zamu sake yi a gaba? Ba ni da wannan lokacin. Kawai ka sawwake mu. Sa'a, da ke fa muka ci kuɗin nan. Shin ba za ki bari mu yi wahalan tare ba? Ni fa da ka ganni nan ba fa kalar wahala bace da zaka ce in jira mu sha wahalar tare. Kaga kai Ibrahim tunda yanzu babu mota a hannunka da za ka yi aikin a daidaita sahu. Da sai in je wurin abokina ya siya maka keke napep kaga sai ka ci gaba da aikinka ko ba haka ba? Baba zan yi ai sana'a ce wallahi zan yi. Kai kuma sai in kai ka wurin shi ka zama masinja. Masinja kuma baba? Kwarai kuwa kwarai. Aha baba wannan ai pokop ne. Ina babban yaro a gari a ganni ina masinja. Hai baba no way. Ka san ai su ne malians ai manyan yara su ba sa karamin ai sana'a. Baba ina laifi a ce ka sama min aiki a banki ko kuma a kamfanin man fetur ko kuma wanda ake tukin jirgin sama airport kenan saboda ka san shine na manyan yara. Ka buwaye na jeji ka buwaye na binni. Ka buwaye kuyakuyancin kai mu yangu na bayan buwaye yanda ya buwaye gida da kauye dan kai. Ai ba a maci kare sai kura sai bakulan da yake kama ta. Maguzawa ku ci biri amma cin wayan gada sai sarki sai koni ka buwaya. Alhaji Kabiru ka ci mutunci na. Ka rena ni kuma ka ci amanata da zaka kira ni har gidanka dan baka goyon ba mu ci amanar da aka bamu. Ko ka dunkule shi sai ya watse. Shi dama matsayaci ko a cikin tandun mai kasa shi sai ya fito fari fat ka kashe shi. Amma ba ni son a san cewa ina da hannu a kashe Alaizan nan. Ban san ka ba. Ni ma baka san ni ba. Kuma ba zan taɓa sanin ka ba. Ni ka buwaya. Sai na ga bayan ka. Wallahi sai na ga bayan ka Alhaji.